za mu je kasuwar duniya ku zo mu je can. Alhayat za mu je kasuwar duniya ku zo mu je can. Alhaji da hajiya Alhayat za mu tafiya mu kai ɗinkuna gami da kaya. Alhayat global kantin sauƙiya. Hajiya ki zo ki sai kaya, alhaji ka zo ka sai kaya. Dinki a can za a yi wa, a can na alfarma. Ka zo da iyalanka mata haɗa ma da maza. Mu ne muke yin dinki na kwarai babu ojoro. Sannan kan lokaci za mu yi maka zo ka sauraro. Ko kana gurin za a yi ma ma'aikatan mu ba ƙoro. Alhayat muke, Alhayat muke, Alhayat alƙawari shine Alhayat muke. Ka taho muje, ki taho muje, ku taho muje. Alhayat global Nigeria limited da sauki. Alhayat za mu je kasuwar duniya ku zo mu je can. Alhaji da hajiya Alhayat za mu tafiya mu kai ɗinkuna gami da kaya. muna sayar da kaya kala-kala kayayyakin Dubai. Materials gami da leshi, atamfofi da abaya har da kalowat. Takalman yara da na manya taho. Alhayat global fashion makarantar koyon dinki. Alhayat global fashion ofis ɗinmu yana a SKY a garin Kano Zuro number 11 Memorial Alhayat za Complex. mu je kasuwar duniya. Ina ma bauta sun dinki akan lokaci ko kuma ina ma bauta sun kayan zamani wato kaya kala-kala iri-iri na Dubai. Za ku iya garzayowa Alhayat Fashion Center da ke Zurot SKY Memorial Complex shop number 11 da ke Zurot a Kano Mutadabo. Isan nan bugu da ƙari Alhayat Global Fashion Center sun bude training school wato makarantar koyar dinki a cikin sauki. Ga masu buƙatar koyar dinki ko siyan kaya ko kuma dinki za ku iya tuntuɓar CEO wato Alhaji Aminu Tanko Kyaure akan number waya kamar haka 070-3092-9481. Kar ku manta 070-3092-9481 sai kun zo Alhayat Global Fashion Center.